Allah ta'ala barakatuhu. Nan da kuke gani maganin sanyi ne, magani ne na sanyi wanda kuma magani ne ingantacce haɗaɗɗe wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take fitar da shi. Magani ne wanda yake kashe duk wani cuta na sanyi, yake wanke dattin mara, yake wanke jiki, yake wanke mara sosai. Kuma magani ne an yi shi ne bisa yanda likitanci na musulunci ko kuma in ce likitanci na gargajiya ya koyar domin magance matsalolin sanyi. Kuma mace za ta iya amfani da shi, namiji zai iya amfani da shi, bai da wani matsala, bai da wani illa. Shi dama sanyi, ma'anar sanyi shine kamuwan cuta ga na'ura mai kula da tsiraici, ma'ana infection ko kuma in ce wasu bacteria su kama namiji gaban shi da kuma duk abin da ya shafi gaban shi. Mace ya kama gabanta da kuma duk wani gurare da yake kusa da gabanta ko kuma yake da alaka da gabanta, sai ƙwayoyin cuta su kama wannan ɓangaren. Akwai alamomin shi da yawa kamar irin zafin fitsari, ƙaiƙayin gaba ga mace kenan, kuma wari yana fita kamar dusa, kamar majina, yana ƙarnin ƙwai wani lokacin ko kuma wari. To wannan farin ruwan, sai kuma idan ana kwanciyar aure da ita take jin zafi, wannan duka alamu ne na sanyi. Ciwon mara, yawan fitsari duka yana iya zama alamu na sanyi. Wasu idan suna fama da matsalar sanyi suna iya fama da matsalar ciwon ido kamar yadda likitanci na musulunci ya kawo. Wanda yake fama, macen da take fama da matsalar infection ko in ce gonorrhea, ana iya fama da matsalar ciwon ido ko kuma ido yana ruwa, yana fidda wannan dattin da ake ce masa kwantsa. To duka wannan yana iya faruwa. Shi kuma ga namiji yawanci akan samu kankancewar gaba, fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba ko ƙuraje a gaba. Na manta ban faɗi ƙuraje a gaba ba, mace da namiji. To wannan maganin mace ko namiji suna iya amfani da shi kuma bai da wani illa. Yara za su yi amfani da shi, manya za su yi amfani da shi. Kuma in dai aka yi amfani da shi to da yardar Allah za a samu waraka a matsalolin cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Kamar yadda malamai ma suka kawo, idan misali a matsayinka na mai aure kake da sanyi, to ya kamata kar ka kusanci matarka sai ka magance wannan sanyin. Idan a matsayinki na mace mai aure kike da sanyi, to ki haƙura da kusantar mijinki sai kin magance wannan matsalar, ko kuma ku yi magani tare.